misulka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo ka zama tarnaƙin 'yan maza ko a kira kama karkiya sannu da baibayin 'yan maza su kan ka bugu akan kokiya ka ji aman kiɗan dundufa sauti zallarsa ba tsirkiya sirya da tsaddasa ya an taho ni na shiga kogin maliya labi gashi nan hanya tarwai da ba ko kaya babu tsakonkwani da tsidau balle kaya ta karangiya masaluka allafin mai gida alan waka yana godiya misaluka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu dan yana ai sarki uban kwaikwayo misaluka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu MNI sarki abun kwaikwayo na gode maka rabbana sarki mai bani na yi godiya zaka daɗa mani rabbana ka ce in har ina godiya na gode maka rabbuna alhamdu ubangijin duniya in sai ka daɗa mani rabbuna baiwar da ta sa na zammaliya baiwar hikima ga ta nan da fasaha ta abar kwaikwayo misaluka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu dan yana ai sarki uban kwaikwayo annabi katimul anbiya madubi na abun dogaro annabi kimbular fasihai 'ya'yan baiwa da ba ta zigarwa annabi godabe na sosai da babu batun kaya tsingarwa na gaishe ka ya shugaba da halayyar ka ne ke arowa mai matsayin mukami na saltuɗa da a yau muke kwaikwayo misaluka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu dan yana ai sarki uban kwaikwayo tauraron gabas mai gida tauraron duniya mai gida da hadarin gabas razani yake gun masu rubabban gida ga iskar gabas mai gida mai kabido na riga yan gida taka da sallama mai gida lami da misau amincin gida in kafi musaya ko furfure a kawal doki abun kwaikwayo misaluka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu dan yana ai sarki uban kwaikwayo na ga abu na al'anjabi da idanuna da na dariya doki ne yake durkusan sujada fadar misau maliya ya maka durkusan gaisuwa bakon sarkin gari maliya nan aka wani yamin durkusan gaishe ni yana ta haniniya musulika allafin mai misau jabba mana ce uban makwayo misaluka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu dan yana ai sarki uban kwaikwayo mun kashe kwarkwatar idanu ranar da na je misau godiya na gabin yabawa da na je fadar misau maliya kasaita tana can misau a wajen sarkin su mai duniya zauren shimfiɗar sarauta na gano da ya sani mai dariya mamaki nake na kasaitar sarkin nan abun kwaikwayo misaluka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu dan yana ai sarki uban kwaikwayo misulka allafin mai dubu sarki na misau abun kwaikwayo Amadu dan Sulaimanu MNI sarki abun kwaikwayo